ikon Allah sai kallo. Abokina, Eh? ka san abin da ke faruwa kuwa? Ko sai na faɗa ma? Faɗa mun. Wallahi tallahi ina wannan abokin namu. Wanda aka ciyar daga kudu. Wallahi tallahi kana ji ga mahin ga katon gida. Eh. Ka san abin da zamu yanzu? Ka san harkar nan ta faka zamu ko ba haka ba? Mana. Sauyi zamu yanzu zamu je in ce ni zan je in zige yi. In ce ni na zo in taya ka murna. Da murna ni kuma yanzu zaka yake gefe. Ka zagaye gefe ka sace mahin nan. Ko ba wannan hawara ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Ta yi? Ta yi. To mu tayi Bari mu je. Ina garin ne. Wallahi lafiya kalau. Ya kwana biyu. Wallahi tallahi haduwa ta yi wuya. Wallahi tallahi ka samu. Wallahi dama kana ji? Ba wani abu bane ba wallahi. Dama na zo ne in taya ka murna kai sabon gida. Hakun gaskiya. Wallahi tallahi ko ba haka ba. Shine zo mu shiga mu dan dudduba dai mu ga yanayin gidan. Ko ba haka ba. Yawwa. Wallahi tallahi naga gida yayi wallahi. Gida alhamdulillah. Wallahi tallahi. Wallahi tallahi kuwa. Ta kokari sosai. Ga ma ai kai na sha. Wallahi tallahi kuwa alhamdulillah aiki yayi sosai wallahi yau muna godiya wallahi yauwa wallahi gida yayi fa ina faɗa ma wallahi to ai ka san kana ji yadda yayi rayuwar nan dole sai a hankula wallahi tallahi amma irin wannan gida aiki yayi wallahi tallahi yauwa ai ka san sha'anin rayuwar nan wallahi tallahi sai a hankula wallahi tallahi kuwa wallahi abin sai dai do'a yi amma fa gida yayi fa wallahi tallahi gida yayi wallahi ina godiya sosai wallahi ai malam na ga ma guri ya wannan wallahi ba matsala wallahi tallahi yauwa Allah ko ina faɗa ma wannan sosai ya ina mashin dina mashin kuma ka zo nan wajen da mashin mayya akan sa na zo mana ya kace haka to gaskiya ni ban daukan ma ban san wanda ya daukan ma mashin ba manya wallahi ban san wanda ya daukan ma wani abun kafe kana mala sanya alheri ne me yin rasa kace kuma baka san wanda ya daukan ba to gaskiya yo muna nan muna labarai da kai ya muna labarai shikenan ma yi zai tuka kansa to gaskiya ina ga aldanin sama ne suka dauke sa wallahi aboki na sai ka biya ni mashin sai na biya ka mashin wallahi ka taba gani mutum bai dauki ka ba a sai ka biya ni mashin dina daga ala sanya alheri wallahi sai an biya ni mashin dina to ba za in tafi in na ta tafi wallahi sai ka biya ni mashin dina na ga ma wallahi ba inda zaka sai ka biya ni mashin dina nan wurin wai haka nan kawai daga zuwa na san barka yake na wallahi sai ka biya ni wallahi ake sha'anin rayuwa Allah sai ka biya ni na ga ma wallahi haka ake sha'anin rayuwa wallahi sai ka biya ba inda zaka ci tallahi ba zan biya mashin din nan da Allah sai ka biya mashin to wai ta za a ce ka ce wai na daukan ma mashin to ban ganki ba a gurin sanda nazo ban ganki ba haka nan ka zo ka ce na daukan ma mashin wallahi sai ka biya mashin din sai na biya ka mashin wallahi ba zan biya mashin din amma alaihi salam ya haka kana ji kuna rigima wallahi sai ka biya mashin wai daga zuwa mai san barka wai muna nan ɗaya da shi wai yace an daukan mai mashin alhalin bai na daukan mashin dina yana can gurin aka fa Allah sanya alheri an dauki mai dina wallahi sai an wai daga sanya alheri to to ai san wanda ya daukan mai mashin din wai sai na biya shi ne ka muna nan ku tare da shi ba da yafa kuna magana ka gani kana ji abin da yake mu haddace mun kwala na cima wallahi ga kai dukan ka ma zan yi wallahi ga mashin din nan kun an gani ko me kamun mu je a gan hidin mu je ai wallahi sai an nemo mahin din in ban ga mahin dina ba wallahi ba zan wannan din ka ba in ga ma gaskiya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi tallahi ni ba ruwa na bara mashin din ai to Allah ya taimaka kaga mashin din fa alhamdulillah alhamdulillah yawa an gama hindina kai na zaka kai mun babur wanki zan kai maka duk wannan wankin da aka mai kace ni na ce ka kai mun wanki gani na yayi dauda mallan kai barawon mahin ne kai a'a wallahi a'a ka ja na rike wannan mutumin na ce shi ya dauka mun mahin ba sa taban a to ina zaka kai mun mahin yawa alhamdulillah dama mu nan garin aka ce inda aka kama barawon mahin to aka kashe shi ko ma yau ni da zan kai muku yi wanki saka ne ka kai mun wanki barawon mahin gani na yayi dauda a'a ni bai yi dauda ba a nan gurin duk wannan wankin jifa mai gida sun duba ga a wanke yake ga hina yayi dauda to kisa ne a wuyan kai yara ta mu barawon mahin kai sa muke inna lillahi dan mu ga maka gaskiyar lamarin kai barawon mahin muke mu ko ba ka ba kar mu kallahu wanki fa zan kai a'a ni ba wanki na tura ka ba dama ban zo ba yawa wanki zan kai a'a ba wannan magana yanzu abinda za a yi
Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.